sai haka. Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah sa haka. Kamar yadda muka saba muna kawo muku da fina-finan mu a har kullum. To yau ga wanda suka fito mana na ranar yau kenan. To dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa. Wannan shi ke ba mu tabbacin kuna jin daɗin kawo muku da abubuwan da muke yi. Wannan fina-finai da kuke gani, fina-finai ne wanda suka hito daga kamfanin Sultan, kuma manyan fina-finai ne. Ga su nan kuna ga har da Inci da sauransu dai, ga su nan dai. To dan uwa, idan kana da buƙatar kallon wannan fina-finai, akwai hanya mai sauƙi wanda za ka samu ka kalli wannan fina-finai, wato harkar tsarin PIB India Hausa kenan, wanda za ka samu duk fim 3 a kullum, wanda tsari ne wanda ana biyan kuɗi kafin a saka lambar mutum a ciki. Da mai buƙata kuma yana iya ya taɓo namba, ga ta nan wadda muka rubuta a kai kenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani wannan bidiyon, wannan shine group namu na BIB ɗin kenan, wanda muke saka mutane a cikin sa, wanda kake samun duk wani fim da kuke gani. Sannan nan da kuke gani dukkanin fina-finai ne na India Hausa, wanda suke a cikin tsarin PIB, sun samu sun kalle su. Yadda mun dan ɗauki dogon lokaci. Dan uwa, kada ka manta ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa. Wannan shine ke ba mu tabbacin kuna jin daɗin kawo muku da duk bidiyon da muka ɗora muku akan kwantin mu na YouTube mai suna India Hausa kenan. Za mu ci gaba da kawo muku da fina-finan mu wanda suke fito muna a kowane lokaci.